FM de Boa da Cota. Ina son aure da zaki bani dama, da zaki bani dama mai sona. Ki ce da ni yau na kawo kudin aure na, da na fi sai a kuna. Zan je gurin ubana, assalamu alaikum mahaifina. Yau na zo ne mun yi magana, oh oh, magana ce ta rayuwa na. Kusa da kai zane zauna, Allah sarki babana. Baba ni da ayi mini aure, na yi girma ni hankaliya. Baba ayi mini aure, Baba ayi mini aure, ayi mini aure. Baba ayi mini aure, ayi mini aure. Baba na isa aure, ayi mini aure. Yo baba na isa aure, duba kai mini aure. In baba ya ki mini aure, zan tashi ne da sauri. Ga kyawaran baba ta ta mini aure. Mama na zo gurin kike ma ki sani, magana ce ta baya yau zan yi tuni. Maganar auren da kika ce za ki mini, ke kika ce sai ni hankali, sannan ko za ki mini aure. Yanzu na girma mama, dubi zai iya noma. Na yi hankali mama, ki dube ni da kyau, ki mini aure. In ko kin ki ki mini aure mama, tunda dai na ga na yi girma. Zana je in siyar da gonan baban mu, in kai sadaki. Gidan su wata nake so ku sani, ai mana aure. Aure, ai mini aure. Baba ai mini aure, ai mini aure. Baba na isa aure, ai mini aure. Baba na isa aure, ai mini aure. Mata da miji su yi aure, dole ashe su ji daɗi. Dubi amarya da ango, na ga suna ta nishaɗi. Baba ai mini aure.